Turkashi wata sabuwar rikici ya barke tsakanin dino melay da kuma magoya bayan jam'iyyar APC musamman ma masu goyon baya da kuma rajin kare haƙƙin TUNUBU Bola Ahmed Tinubu Asuwaju Bola Ahmed Tinubu dan takarar jam'iyyar APC bayan da Bola Ahmed Tinubu ya yi wata katobara ko kuma za a cewa subutar baki a wajen kamfen a lokacin da yake kokarin karanta fatiha amma fatiha dai bata zo ba. Dino melay dai fitacce ko kuma dan majalisar kogi ta tsakiya wanda za a iya cewa dan kwalisa sanata ne. Sanata Dino melay da ya saba caccaka ko kuma faɗin gaskiya akan dukkan abin da ya fito sai ya faɗe shi. Dino melay da ya ce ko shi da ba musulmi ba yana iya karanta fatiha daidai, matukar za a iya cewa Bola Ahmed Tinubu idan ya isa ya karanta fatiha inji Dino melay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa barkanmu da warhaka sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo wannan tasha ta mu bai albarka. Yau bangaren siyasa mun zakulo muku wani zazzafan labari wanda ya janyo muhawara da kuma cece kuce game da Dino melay dan takara ko kuma a ce tsohon sanatan Yobe ta tsakiya wanda za a iya cewa ya caccaki lamiri ko kuma manufofin Bola Ahmed Tinubu, inda Dino melay ya ce shi da ma ba musulmi ba yana iya karanta fatiha. Inda ba kuma manta batun bayan waccan sabatar baki magoya baya da jam'iyyun adawa ke ta tofa albarkacin bakin su kan Bola Ahmed Tinubu cewa baya iya karanta fatiha, inda wasu daga cikin masu kare shi ke ganin kawai dai akasi ne aka samu, inda kuma Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa yana iya jagorantar ƙasar nan duk da cewa wasu na masa kallon ba zai iya karanta fatiha ko kuma ba shi da ƙwarin gwiwa da lafiyar da zai jagoranci wannan ƙasa. Mutane da dama ma ko a cikin jam'iyyar ta APC akwai gwamna irin Nasiru Rufai wanda ya shawarci gwamnatin tarayya da ta canza dan takara kasancewar shi ma ya ga akwai rauni a tare da Bola Ahmed Tinubu. Sai dai za a iya cewa ya zuwa yanzu jam'iyyar ta APC tana nan tsaye akan Muslim ticket wanda malamai da dama ma sun yi kokari na cewa a canza wancan Muslim ticket din domin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Dalilin yasa wasu ƙungiyoyin Yarbawa a kudancin ƙasar wanda duk da yake Bola Ahmed Tinubu bayan rabe ne dan uwansu amma sun janye goyon bayan da suke mai sakamakon wannan Muslim ticket din. Su a ra'ayinsu da kuma son su dole a nemo dan takara wanda yake kabila wanda kuma ba musulmi ba, kamar dai yadda ta kasance a tsakanin Muhammadu Buhari da kuma Yemi Osinbajo wanda za a iya cewa shine fasto kuma mataimakinsa. Sai dai za a iya cewa martanin Bola Ahmed Tinubu ya ce kiristocin Najeriya su kwantar da hankalinsu ganin cewa matarsa kirista ce, don haka babu wani matsala da za a samu a bangaren shugabanci ko kuma nuna bambancin addini ko yare ko kabila. Wannan dai na kunshi a cikin wata sanarwa da Bola Ahmed Tinubu ya aika wa dubbannin kiristoci da kuma manya-manyan fastoci masu fitowa suna sukar takarar tasa ko kuma manufar tasa ta Muslim ticket. Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar da cewa yana da ƙwarin gwiwa da zai iya gabatar da wannan mulki. Wannan kuma zargi ko kuma a ce shagube da Dino melay yayi wa Bola Ahmed Tinubu ya zuwa yanzu dai a magoya bayan Ahmed Tinubu na ci gaba da maidawa Dino melay zazzafan martani game da wannan suka da yawa Bola Ahmed Tinubu cewa baya iya karanta fatiha, inda kuma tuni suke kare Bola Ahmed Tinubu game da waccan katobara da ake cewa ya kasa karanta fatiha matsayinsa na musulmi, sannan idan ya je kamfen yana iya rawa amma kuma idan ya zo sallah yana yin sallar sa ne a duke. Wasu na ganin dai Bola Ahmed Tinubu tsufa ya cin masa ta yadda ba zai iya jagorantar wannan ƙasa ba. A gefe ɗaya kuma magoya bayan jam'iyyar ta APC na ganin Bola Ahmed Tinubu na da ƙwarin gwiwar da zai iya jagorantar wannan ƙasa ta Najeriya a kuma ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC. Yan uwa za ku iya tafka muhawara ku yi mana comment domin faɗin ra'ayinku game da wannan lamari.